a matsayina na shugaba a ƙungiya ta ƙasa da take kula da mafarauta na Najeriya. Ana nuna alhini na ga abin da ya faru da waɗansu 'yan uwa da suka bar ƙasar Rivers zuwa gidajensu a arewa domin sallah ƙarama. Kashe su da aka yi a Uromi a Edo State, wannan abin kunya ne, abu ne na damuwa, abu ne kuma da ba za mu amince da shi ba, da kuma ba za a bari wannan ya ɗore ya ci gaba ba. A yau ina faɗa cewa a maimakon waɗanda aka kashe da 'yan uwansu da mu 'yan uwansu 'yan Najeriya baki ɗaya, wannan abin dole ne a fito da wanda suka yi wannan kisa kuma a hukunta su da gaggawa babu jira. A yanzu matsayin Najeriya da ɗorewarta ta siyasa da matsayinta na shugaba a Afirka da duk kowa yake sakawa ido, amma a yau muna nan ana ayyuka irin na ƙiyayya da abubuwan da dabbobi ma ba za su amince da shi ba. Saboda haka ina kiran gwamnatin Najeriya da gwamnan jiha da kuma shugabannin tsaro da suke jihar Edo State su yi maza su fitar da wanda suka yi wannan ta'adi, kuma da sunan cewa da gaggawa za a hukunta su a fili a gaban kotu, kuma a yi duk a tsara abin da doka ta ce a yi shi. Na biyu kuma shine ina kira ga gwamnatin Najeriya da shugabannin tsaro na Najeriya gaba ɗaya su fahimci cewa dukkan mutane ko aina suke masu yada saƙonni na tsana na ƙiyayya da kuma masu yada ƙarya saboda kudu da arewa su shiga tsakaninsu da rabubukan kai na addinai da waɗansu suke yi, da kuɗin da ake ba su daga waje waɗansu daga cikin gida saboda bambance-bambancen siyasa. Wannan abin dole a dakile shi, ya isa haka dole a daina. Ƙasashe wanda suke ƙasa da mu a Afirka da duniya baki ɗaya tuntuni sun bar wannan aƙida, sun barta. Yau kuma an bar mu a baya muna abubuwa irin na jahiliya da lokaci da hankali da doka ba za ta amince ba. A wannan ne nake kira ga su iyalai da 'yan uwa na wanda aka kashe su yi haƙuri, su yi dangana ga Allah, kuma muna fata za a biya su diyya, gwamnati za ta biya su diyya na waɗanda aka kashe bayan hukunta su. To a wannan lokaci nake kira ga dukkan 'yan Najeriya su fahimci cewa waɗansu a cikinmu kwanan nan muka dawo daga ƙasar kudu wajen kiran manya-manyan su domin a gyara, a sasanta arewa da kudu daga barakar da waɗansu masu son kansu suka ayyana. Kwanan nan na haɗu da shugaban senate na da senator Ken Namani da su irin governor Jim Nwobodo da sauran sarakuna irinsu na kudu akan cewa da arewa da kudu dole a ɗinke. Yau bai fi kwana 8 ba dawowarmu daga kudu, muna dawowa kawai muka ji kuma an yi wannan ta'asa. Saboda haka ina roƙo manyan arewa da za mu zo gare su don kiransu su haɗe da manyan kudu don a zo a tattauna wajen haɗa Najeriya, ba za su yi gaggawa na wajen ansa mana domin a tabbatar da an yi wannan zama na haɗin kan kudu da arewa, da fatan cewa za mu ɗinke a tabbatar da zumunci da haɗin kai a Najeriya da muke nema domin zaman lafiyar Najeriya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya zauna da mu lafiya, wanda suka mutu Allah ya gafarta musu, kuma iyali da 'yan uwa Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah kuma ya sa zaman lafiya ya ɗore a Najeriya. Na gode.